Sauti daga bestarewa.com. Kaddarar shi bisa hannu zaki gane aiki na nazari ne yadda duniya muke kwana da tashi ba da bai ki sanni ba ni ma ban san ki ba lokaci ya hada mu kaddara ce ta sami rayuwa zuciya da labari ta harka da na killace rayuwa ta ban wasu ilmaka da na sirrace da zane zayyano su kan harshe sauti daga bestarewa.com rubuce sai da shigowar ki rayuwa ta na samun sauƙi kin magance farin cikin kinawa damuwar kitawa ki ɗaya da ke tunawa kaina ne mantawa saki farin ciki ne aiki na yau ki shiga damuwa ta ya zan ba wai zuciya ta nutsuwa bar fushi yar uwa sanda kyaukace ni na ke ni ma na ci da ke hakan a bayyane siri na ranki kin ci zaki zayyane ni ma na ci na waza na baki yau kin yi fushi da ni ciwo nawa zai ban magani dan Allah ke bar fushi dan hakan yana sani dimuwa sauti daga bestarewa.com da rawa mu kai mu kawo shirya zana kai kiyawo saki alilo mu shillo murmushi ma sadaka ne yafiya kwasinna ne dai miki laifi ki yafiya